idan da gaske ana yin wannan abun an sa ni in sa takunkumi ne saboda kar in mutu, to me yasa ake kashe yan uwana ba a komai ba? Idan da gaske ne an rufe mana masallatai don kamun mutu ne, to ya ake kashe mu aka yi shiru? Idan da gaske ne an rufe mana kasuwanni an karya mana tattalin arziki don kar mu mutu ne, to don me ake kashe mu ba mi komai ba? Ina karantawa a wata jarida sai aka ce mun wai wani gwamna daga cikin gwamnonin da jiharsa 'yan ta'adda suke yawo da makamai wai ya haramta almajiranci ce matsalarka. Ana kashe mutane a jiharka shine wai kai akan almajirai zaka huce? Ka duba corona din nan duk an ƙara maganar akan almajirai saboda ba su da gata, an ɗauka masu suka kawo ciwon ƙasar nan. Almajiri ya kawo corona a Najeriya? Dan me za a matsa masa dan bai da gata? Dan me za a matsa masa dan shi dan arewa ne? Dan me za a matsa masa domin shi bahaushe ne? Dan me za a matsa masa domin an rena mu? Wallahi azim ba za mu yi shiru ba, wallahi ba za mu yi shiru ba. Idan ka rufe masallaci muna da hanyoyin yin magana, za mu shiga intanet mu faɗa wa duniya. Ba za mu iya yin shiru a yanayin da muke ciki, ana kashe mu kamar kiyaye, ba wanda zai yi magana. A nan wajen na taɓa faɗa na ce wallahi kajin gonarsu ba ka isa ka musu irin wannan kisan ba. Ba gonar ɗan Najeriya da za ka je ka kashe kaji 200 haka kawai in ba kawo maka zabaniyawan Najeriya sun yi maganin ka ba. Amma ana ta kashe mu ba wanda zai yi magana. Maganin ku ne ma kuma ai ku ne da matsala. Ranar zaɓe duk ku haukace, ai wallahi jihadi ne, wallahi kiristoci za su kwace Najeriya. To shi kenan ba su kwace Najeriya ba, an barta a hannun wanda zai zauna ana kashe ku. Iya abin da za a yi an kashe mu wai sai a ce shugaban ƙasa ya yi Allah wadai. Wane irin Allah wadai? An zaɓe shi don ya yi Allah wadai ne? An zaɓe shi don ya ɗau mataki ne. Idan ba zai iya ɗaukan mataki ba, come on,